والصلاة والسلام على رسول الله أن ينو أجدي فو من يمان من يأمي مع متمن كسابري إفرام السام أحمد حسين الحمد لله ثم الحمد لله Muslim Athletes Movement is one of the most popular Islamic dawah propagation in Ghana. Si ekata ye ka adansi dia efi juma dia Muslim Athletes Movement e die nu a ebro adwene ntiatie so. Onua dofo ye ka wo mo mabe Muslims through the effort. Ah atidie fo ni die fo no efi apoa. Minna ebro adwene ntiatie so. But it is high time that Muslims have to come together, unite their ummah, remind their ummah, let's share ideas how to spread the message across the world, how to give the message to the non-Muslims, how to remind the Muslims of what they have to do. And Nimdiyafone and Penuforum, Eto and Safre, Obi Piara, Asemi Bekana Kuma, then if I say, Obe Wama Islam, Ewe Ntokro Biyaru, Sebeya, ebeyan faso ejana the ummah of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ajide boyan men kai mus Allah subhanahu wa ta'ala kama Quran muze ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim wase ajide foy nkamo foy nyamisro foy mincham adibia samuya ebeko mu bay afi jahannam jarum asutwen empons ya min yakupo mabon ena wato asse Niyadin kai tu'minuna billahi munyi otun konya ngupon eni wa rasuli abemi mkonsa ni munyi nini wa tujahiduna fi sabili lahi bi amwaliku abemi mfama japati ya nempo otun konya ngupon nima niyepchatu wa nefotin that Allah mentioned in this ayah wa si tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna bi amwaliku wa tujahiduna fi sabili lahi bi amwaliku wa anfusiku niyepchatu wa nana Enunti emube nye se ajidye fwo nye bekanye wakum Nye tuwa tuwa adweni eni nyansa Sebe ye meti mafuwa a spread the message of Islam across the globe The length and the breadth of the world Nye tuwa tuwa adweni This is the main mission of this organization Yemfe ye hu There are people of wisdom, knowledge Obi owa wapwe se wabuwa Nyansa nye wufo diya manon Wadi ba ye tuwa tuwa se adweni nwa Debate me has spread the message across the world. And yeah, if we look through the world, the countries, the media, the social media is destroying the ummah. You want thousands of millions of Christian organizations, radio stations, television stations. See, I check one more, we are the first to be our own. Wallahi, and you are some of sorry. And you are the Muslim Assets Movement. It is one of the most popular online. Islamic propagation center ewo Ghana yetu ye nsafe ajidie fo ni die fo ne ye bi wo the listeners nya se mo manyam sorry ni en ka ye humo ni en ka sa ni en fo fo de ni ewu kwanya e be pass kwa juma die no e be tumpon e dia ma de umma of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so wani ba je sa uba be ka empani fo a ye be shia ni adiri juni fo no puntu no ho a Ubetini atage salin kuya ewa asiyam insha Allah ta'ala Na uba beka empani fuwa mu Uba for the right channel Nuba beka empani fuwa yide jumadi ya mu Ni atuwa tuwa bine Sebe ya Islam ni atifan utuma pa Efra Otu mfonja mkuku waji kaya kani se Islam ni mtu mpo because of myself or you Ne mwombene wudi yade se We have to do something to gain the, our best To gain our path Allah subhanahu wa ta'ala هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وتم بين قوس اصم بدينكم سبوكو سبونتو انتي انونيا بوكو دي مودا انتي وكفى بالله شهيدا انونيا بوكو دي مودا انتي انتي دي بومي انت يا همو واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا This is the word of Allah مو كان هم ما من disunited Do not be separate. Do not fight yourselves. Come together, share ideas, and spread the message across the length and the breadth of the world. Otun fonya ngukun asu di enko bibia. Your friend is Sam Ahmed Hussein. Sawo pesa wo beka this channel no more. O click link na ewa ase na inshallah wo ba beka empeni for no se be ya be ma to to abini ma islam afan ntuma fa afra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوى مسلمي إنا يمك سلما سلما تأدين مسلم سلما تمتن كركي إنا تيمك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باب شك الله جل وعلا يا دورا ونبى النبي مي جرما مي درجة أكن لدب كاواوا da tabiyu kyawawa Allah jalla wala yana ce muna cikin littafin sa mai girma inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allah yana yi ma annabi salati yana yi ma annabi addu'a da alkhairi kuma ya ku wanda sun kai imani ku yi ma annabi salati kuma sa addu'a da alkhairi sannan ku sallama komai ku ba wa Allah na'am babu shakka mun ci karatuttuka da dama game da rayuwar annabi da Qurayshawa yanda lamarin ya kasance a Makka yanda aka kasance ana wahalar da annabi da sahabansa yau kaga Bilali ne ake duka nan Jibi Ammar bin Yasir gatawani haka ake musguna musu a kasan Makka an samu manya-manyan miyagu da suka yi sayin daka she sun ga cewa wannan addini ya zo karshe daga ciki Abu Lahab Abu Jahal Umayya ta sauran miyagun mutane da aka same su a wannan zamani da kunci yayi ma annabi kunci lokacin sayyida Khadija tana taimaka ma annabi da dukiyansa da mutuncinta da take da shi a kasan Makka haka no dan uwarsa Abu Talib mahaifin sayyidina Ali haka shi ma yake fama yi take mutuncin annabi har aka waye waɗannan mutane duka ba su shi musuwa da sanin yayi ma annabi yawa lokacin fa Abubakar na tare da shi Umar Sayyidina Ali da wasu suna tare da Annabi Annabi ya zauna Makka bayan an bashi annabci shekaru 13 sannan da lamarin ya wuya insha Allah ya masa izini don an zo an ya lamarin ya zo ya kai an dau kuma an yi tanadin za a je a kashe Annabi kowace kabila a kasan Makka ta kawo mutum daya zarimi kuma namiji a ja taro a kashe wannan ba Annabi ne so dangin sa ba za su je fansansa ba don kabilu da dama aka haɗu aka yi wannan kashi ba mutum guda bane balle a ce za rama akan wannan kabila da haka ne Allah ya yi annabi izini ya bar Makka ya koma kasan Madina annabi ya bar Makka yana mai kewa yana mai damuwa kuma tsananin damuwa sosai annabi yana ce da kasar Makka ya ke Makka wallahi na rabu da ke ne ba wadanna so bane amma an fidda ni ne tilas dole na rabu da ke suka kama hanya abin da ya faru a hanya tsakanin shi da Abubakar da Qurayshawa ya faru har Allah ya sa suka bulla a kasan Madina bayan sun bulla a kasan Madina manyan Qurayshawa suka bada labari cewa duk wanda ya bi annabi suka hijira ya koma da zaman sa Madina dukiyansa baki dai duka an yi seize an rike ba zai samu ba kuma gidanka da awakinka da wakanka rakumma da kabari Makka duka ya zama na mutan Makka ba naka bane kuma sahabbai sun kaji zafi suka ji damuwa kuma lokacin ya kasance al'adar su don rashin aminci a duniya in za a je fatauci ko ko kasuwanci ana haduwa ne al'umma ga rakumma jama'a daiwa ke haduwa tafi to da dama a cikin musulmi sun ba da dukiyoyinsu an je kasan Sham a siyo musu kaya shi aka ce wannan kaya ko za su samu ba ina ji sanadiyar ma a afka cikin yaki na Badr kenan to bayan shekaru 9 musulunci yayi karfi annabi ya koma kasan Makka ya budin kasan Makka mun buri da musulunci ke yi ba irin budi na turawa irin wanda suka yi Andalus Spain da sauransu ana kashi musulmi ne kashi na walakanci annabi da ya kai daura da shiga kasan Makka sai annabi ya bar aka yekuwa cewa duk wanda ya shiga gidan Allah Masjidul Haram fa huwa amin amintacce ne shi duk wani mutum da ya shiga gidan Abu Sufyan kuma amintacce ne haka annabi ya ta bada labari wanda ya kaza yayi kaza wanda ya kaza ya amintata wanda ya kaza ya samu sira sanan budi da musulunci ke yi a wannan lokacin
kowane gari musulunci ya shiga yaje bude wannan gari sau shi ake cewa budi ma ba ce mai yaki ana zuwa ne lokacin al'adan mutan wannan zamani mai karfi shike da iko saboda shi baka zama in kana da iko dole kai ma ka tashi kai fama ka sai da mutuncin ka da mutuncin garinka ka tashi kai fama ka sai da wannan mutunci saboda haka sai annabi sharar aminci Allah ta fita gare shi ya ajiye sharutta da ka'idodi da ake tafiyar da shi lokacin da aka je budi a cikin wannan ka'idodi in an je garin da aka jin za a ba wa mutanen garin dama su zabi son su wanda ya so ya zama musulmi fa marhaba wanda baya son musulunci kuma ba mu tilasta shi kai kai kristancinka kai kai addinin turunka kai kai komanka amma akwai sharutta me wannan sharutta musulmi da su biya zakka kuma cikin wannan zakkan fa ake kiyaye wannan garin hanyar tituna ababa da gyara samu ruwa da cigaba wannan garin cikin wannan duki ake sadakoki da zakka da musulmi ke badawa ashe inda haka ne dole kai ma wanda ba kai wanda ba musulmi ba kana cikin wannan garin dole ka ba kai ma gudunmuwanka shi annabi yake kiro wani abu da ake cewa jizya kai ma da ka ba da wannan jizya a kara cikin tafiyar da wannan gari kuma kana da dama kai ma za a kiyaye maka dukiyanka da mutuncinka kamar yadda rayuwa ta saba kuma za ka zauna lafiya kai ibadanka ta yadda ka ga dama babu wanda zai tilasta ka akan wani abu to lokacin da annabi ya kawo daura da shiga maka yabar aka ba da yako wanda ya shiga Masjid al-Haram ya sira wanda ya shiga Abu Sufyan ya sira kuma annabi ya shigo wannan garin sai ya ce wa a tattaro mai mutane Makka baki dai a cikin masallacin Allah sai an ka tattaro su sun ka zo sun ka zauna annabi na da iko ya mai da su bayi a wannan rana annabi na da iko ya kashe su to an kashe masa sahabbai an walakantar da shi an fidda shi a cikin garin shin da aka haife shi kuma garin da kakannin shi ke shugabantar wannan gari sha ne mai tambaye su mutan Qurayshawa ma tazunnuna anni fa'ilun bikum me yasa sammanin ku ni Muhammad dan aikata da ku a yau sai Qurayshawa cikin hikimar su da wayewar su shi suka ce da annabi akhun karimin wa ibn akhin karimin wai lalle kai dan wani mai karamci mai mutunci kuma dama ma'aifinka ya kasance dan wani mai baiwa mai mutunci mai karamci subhanallah sai annabi dubi hagu dubi dama yana kallo ga mutanen da suka tutar da ni ga mutanen da suka fidda ni a wannan kasa doka su suka sun zama mallaka na sai annabi ce da su ibhabu fa antum tulqa wai ku tafi an sake ku babu wani fansa babu ramuwan gayya babu wani abu mutane suka fita cikin masallacin suna kuwa suna buda suna jin dadi sai wannan ya zama sanadiyyan mafi yawanci wayannan mutane su dawo zuwa ga annabi su karbi addinin musulunci ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wani da yazo ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka muhammadur rasulullah suna farin ciki da irin wannan dama da annabi ya ba su annabi ya koma kasan madina eh zaman shi lokacin da annabi ya bude wannan gari mutan madina sai suka samu dama suna ganin cewa annabi an fidda shi garin sa kuma gashi Allah sai yau ya ci karfin garin sa kuma mutane sun imani sun karbi wannan addini annabi ba zai koma madina ba kuma don kowa na son gidansa shi annabi ce da su al mahya mahyakum wal mamat mamatukum wai rayuwa na rayuwar mutanen Madina ne zan yi rayuwa tare da ku sanan mutuwa na kuma zan mutu tare da ku annabi ya rabu da muka koma Madina ya je koma zaman shi ya ci gaba da tallatar da wannan addini har ya wannan addini ya zo kai gani da kai muna ciki muna ta fama abin mamaki a wannan zamani da muke ciki musulunci bayan irin mutunci da musulunci ya nuna ya ba wa mata yanci an waye gari ana so a fahimtar da mata cewa musulunci shi ta waye musu haƙƙi alhalin musulunci ya zo fa mata ba sa gado mata ma bisa su ake da rayukansu tun ɗan ƙanancinsu walakanci wanda ya bar nashi ana bar ta ne saboda wani zina da wani ba mutane ɗan kadan ke iya barin diyansu mata don suna gudu ka ajaja musu wani abin kunya sai musulunci ya zo ya hana wannan abin duka
musulunci yazo ba mace iko da hudriya ta waye gari tana gado kuma ba hanya ka kashe ta ba hanya ka cutar da ita mata su so mu gado mata su samu mutunci aka so ma ilmantar da mata alhadin wannan lokaci ba san wannan ba al'adan mutanen da da har yanzu ma ko ina ka je mace iyakacinta a batta madafa amma musulunci ya zo ba da dama mata suka ilmi ga sayyida Aisha ga irin hadisai da tawaitu har cikin mazaje ba san wanta yazo da irin hadisanta ba ga Hafsa ga Ummu Salama ga Maimuna ga su da dama su mu wannan addini aiki kuma suka karantar da wannan ilimi da suka dauki a zamanin Annabi bayan mutuwar Annabi Aisha ta kasance ta yi shekaru tana karantar da sahabbai suna zuwa jinta daukan karatu Abu Huraira don yadda da ilimi da ke tare da Aisha ya zun dai ba da karatu shi ya zauna bayan ta kurkuko ta ga Aisha don yana ba da karanta ta jin akwai kuskure ta gyara masa akwai ran da Abu Huraira ya zauna majalisi da ya zuba hadisi da yawa shi Aisha ta likuci ce mai ya Abu Huraira Annabi ya kasance idan yayi magana da mai kididdige kalmomi Annabi na so kididdige da zai kididdige su ba ya magana da yawa waje guda shi Abu Huraira ya amfani da zancinta ya rage yawan karatunsa subhanallah gashi an waye gari duniyar turawa duniyar Europa duniyar America duniyar Asia musulunci ake ci mu mutunci ake yi mu walakanci shekaru baya da suka shude muna nan ku ga wani ya kikiro film wani annabi ya musguna mu annabi ya nuna cewa annabi dan ta'adda ne makiri ne ga irin shari ga irin rashin wayewan shi subhanallah alhalin annabi ya wuce wannan masayi da suke kwatanta shi muna nan muka ji daga danma kuma wani shi ma ya dora wani cartoons wai annabi kenan ya masa mummunan siffa wai haka annabi yake subhanallah amma musulman duniya wani su dai sun nuna hushinsu wani su ma ba ruwansu ba mu damu ba amma da kai ko ke ko ubaka ko ubana aka zage da mun tashi sai mun nemi ƴancin iyayen mun nemi mutuncin kanmu amma na ni ba mu damu ba kuma ka ji kasa ne babu wani mutum a wannan duniya da yake annabi daraja da mutunci muka ba da dama makiyin wannan addini suka rena mana ba annabin mu wallahi ashe mu da shara ne a gunsu don shugaban mu kenan duk lokacin da aka rena shugaban ka tankan kai ne kasance baka da amfani ashe lokaci ya kai musirin mutuncin addinin mu musirin mutuncin ba annabin mu dabbobi da ababa da ba sa da rai ma suna jin zafi idan an ci mutuncin annabi sai da aminci Allah tabbata gare shi dusi Uhud ya kasance yana farin ciki zai ga annabi Uhud dusi ne babba a kasar Madina a wancan zamani duk inda kake a fadin Madina kana ganin wannan dusi don sanannin girman shi yanzu ne aka yi manyan gine-gine dan sare ba a gana ma duk da shi ana ganin Uhud a kasar Madina Annabi yana wucewa kusa da Uhud sai ce da sahabbai wannan dusin ga Uhud kenan yana son mu yana kawo mu muna kawonin shi sahabbai ba su tabbatar da wannan zance ba sai ran da Annabi da Abubakar sun ka taka sun ka har kololuwa saman wannan dusi Uhud sun ka saya Uhud ranin sai yayi murna murna sosai har yazo na girgiza yana makarkata sai Annabi ce da Uhud ya Uhud da ka ta samu hakuri ba annabi ne da shahidi ke dore a kanka nan da nan shi Uhud ya sanya ya kwanta shiru sanannin murna annabi ya hau akan wannan dusi kawai yana ganin wani baiwa ne Allah ya masa ba annabi ya hau kan shi subhanallah Abubakar yana ba da labarin abin da ya wakana kan wannan tudu sanin dabbobi wanda ba sa da hankali wallahi suna jin zafi idan an ci ma annabi zarafi a lokacin mahul kuka ce mahul at-tatar wani su jama'a ne da aka samu su wani su shekaru da suka shude mai yawa asalin sun fito a wajajen mongolia ne sun zo da karfi karfi mai sanani suna yakin duniya suna kwace duniya kowane gari suka shiga mana shi sun zudda jini sun kashe yaya sun kashe mata sun kashe mazaje sun maida wanda suka ga dama kuma bawa
yen jin ye mofra da ti hu suku hu hia edisua ye pe wo mofra edisua ho pumasi bre na da ti wa anye mobo nenei o pe suku ama wo mofra esua buku mu nyansa efie nyansa ani wo jidie hu fapema fa wo mofra ne ko leading edge academy ye wo conducive learning environment fantastic boarding facility bebi a wo bia wo kumase ha no school bus beba be piki wo mano e de o mabo school premises ye gusua e fa Mofra Leading Edge Academy ye man kwadano standard and quality education from crèche nursery KG primary any JHS kai se ye chren kwadano ICT sa obano eye muslima ensuro ye wo arabic class a ye chre hifzul quran ana quran memorization obey hafiz abra oko school ye man kwadano breakfast any lunch kama Leading Edge Academy ye wo pakoso kumase asokore man Pong Road, Freyen, Ewa 0540-121-933, Anase 0243-208-556. Leading Edge Academy, standard and quality education for your kids. Mundo Kozenche, Akam Mogulawa, the Irim Barnaski Adunia. Magulawa birnin su ya kai sun doko tun daga Mongolia suna zuwa suna karban garurukan mutane kowani gari aka shiga mazajin ciki duka sha an kwantar da su wanda suka ga dama su mai da shi bawa da mata duka sha an kashe yara ina ji a shekarun da suka yi yakin duniya hasko suka kai kasan Iraki ranin ba jinin wasa ba aka zubar a kasan Iraki an kashe musulmi dubanni duniya duka yara zana duniya duka ya surata da karfin wayannan mutane suna zuwa kuma da ni ya da su kwace duniya duka su mallaki duniya su kawai turawa sun raza ba su da karfin da su kara da wayannan mutane sai Allah ya sa lokacin duk da khalifofin musulmai akwai sabani tsakanin su sai su hada kai a kasan Misra a kasan Sham aka hada kai aka sare wannan magulawa da mazaje ne wannan addini aka musu duka aka ba su kashi da ba su taba gani ba daga ainihin Jalut musulunci ya ci nasara akan wayannan mutane duniya ta yi murna da musulunci da irin wannan babban aiki da saka da suka yi aka wajar duniya ya zauna lafiya duniya duka yi sira daga wannan sharrin wayannan mutane don faman da musulmi suka yi amma wannan kissosi da tarihi baka ganin su ana fadi kan news baka ganin su ana filimin su baka ganin su ana bada labarin su balle ma a yaba da musulmi kullun sha adubi aibin mu a sake mu da shi kullun sha adubi abinda wani musulmi yi wanda baya saya mu masayin musulunci musulunci da bin musulmi daban shi a sake mu da abinda wani aikata amma ba za a zo da irin ababa na kyawawa da dama da musulunci ya zo da shi ba ka dubi irin manyan malumma musulmi da suka yadar da ilimi hatta ilimin duniya ga su Ibn Sina irin gwaninta da korewa da harkan kimiyya na magunguna da jinya wanda yau tura suka samu suke fama suke ci da sha a ciki har yau mun kare muna kuma wajen su a jinya ga su Khawarizmi sanin ilimi hisabi da lissafi da mathematics wanda su suka aje foundation da yau tura ke rayuwa a kai ga su Ibn Rushd hatta ilmin falsafa na hankali da tunani da makircin ga an fi su sane shi ya zo kai lokacin da pope ya hana ma wani krista ya karanci falsafa Ibn Rushd amma a kwana tashi da su gano abin da ke ci sun waye gari suke karanta littafin Ibn Rushd suna ma yakan musulmai ma da wannan zantuttukan shi subhanallah amma shi su kwaye gari an manta ko ba manta ba son a yadda da wannan fama da musulmi suka yi a duniya baki daya ababa da dama musulmi suka kirkiro amma da yake mun tsoro fada da junanmu mun waye gari mun tsoro inda muke sun doki ilimi da ke hannunmu manya-manyan littafanmu da suka karbi lokacin da suka kashe musulmi a kasan Andalus Spain ta Spain kasan musulmi Allah ba ka taba maci ba kasan mutum manya-manyan malumma littattafai Kurtuba da su waye kana jin suna Imam Kurtubi Imam Shatibi duka daga wannan gari ne da wajen ne capital asimin ilimi addinin musulunci
turawa suka suka muna kangi suka kashe mu sun ba kashin wasa ba wayanne da su ya suka samu dama suka gudu suka gudu so ran kashin su aka yi aka nasarar da wayansu dole amma wannan duka ba fadi a cikin tarihi ba fadi yo an waye gar ana muna nama musulmi ba nuna famu mu da muka yi a cikin tafiyar da duniya da irin aminci da musulunci yazo da irin yanci da musulunci ya ba wa mata da sauran masu rauni da aka kasance ana tawaye haƙƙinsu wanda musulunci an kasance bambanci ake yi musulunci zo ba da wayewa yace wani mutum baya da fadala ka wani mutum shede sauran Allah shike daga mai sha wajen ubangiji sanan lokacin magulun an samu daya daga cikin jagoran magulawa ranar aurensa ya zo ya tara jama'a aka shirya abinci mai tarin yawan gaske masu ci na ci masu sha na sha shi ango ya tashi zai kalma a cikin kalman sai su mace ma annabi mutunci zaki annabi akwai karin shi ne fa karin shehu sata wayan ci ma annabi mutunci karin she kai masa hari har ya kada shi aka yi fama aka kwace wannan karin daga barin shi da ya taso shi ce da jama'a ai wannan kare ta tunkarin ta kawo min hari ne don wannan igiya da ke hannuna da nake fama da ita ganin cewa la'allah zan iya wasa mu wannan kare sa karin ne ya kawo min hari shi kuma ci gaba da zaki annabi karin ya husata a shi kare ya zo masa da hari wannan karin karin bai raka ba yana zuwa shi kafce makogoransa shi ya sinka haka jini ta zuba wannan mutum ya mutu a wannan rana ba mutane wasa suka yi imani ba su da kansu sun tabbatar maganganun da yake fadan ne ke tada hankalin karan ashe in dai dabbobi ma an ci zarafi annabi an ci mutunci annabi suna samun damuwa ina labarin ni da kai da muka waye gari ba ruwanmu ko mai aka yi ma annabi ba ruwanmu amma da aima ubanninmu wallahi hankalinmu zai tashi yara ɗan kanana an ci mutunci annabi hankalin suna tashi sahabbai na bada labari a ranan gazuwa cikin yaki da musulmi sun kaje wannan yaki Abdurrahman ibn Auf yana ba mu labari yana cewa wai mun je yaki sai na ga yara ɗan kanana biyu wanda ba su a cikin rundunar wannan yaki da muka tafi bayan mun taye shi ga yaran shi ne tambaye su kai me kuke nema a nan sai suka ce da ni muna neman Abu Jahal me alakanku da Abu Jahal shi suka ce ma'aifiyarmu ne ta turo mu duk da ba mu kai yaki ba wai kada mu zo gida in ba mu kashe mata Abu Jahal ba shi Abdurrahman ibn Auf idu sai murmushi sai ce da su ga Abu Jahal wannan mai rawani kaza gashi sai can shi suka gano shi da ku so mu wannan yakin ainihin da na wannan yara Abu Jahal yana yaki yana fama da manyan yara na kasa suna sokin tubin shi da wuka haka suka zudda hanjinsa ya mutu suka koma gida suka ce da umarsu mun kashe Abu Jahal me ya laifi Abu Jahal uwa ta ce wai tana jin takaici ko ina sai yana zagin annabi ta aika ƴaƴansa su je su daibe mata wannan takaici duk da ba su kai su fita a fagen yaki ba sa'annan akwai sahabi mai suna Ka'ab ibn Zuhair wannan sahabi ya kasance mutum ne mai hikima mai hankali an san shi da wake na hikima masu ban mamaki ya ci suna a Makka sa'annan a duniya baki daya lokacin shi ma ya kasance yana sayawa ne yayi zantuttuka yayi wake ya ci mutunci annabi Makka duka ya hansa da kidi don jin dadin abinda wannan mutum yake aikatawa har ya kai ya ci mutunci annabi ya ci mutunci annabi annabi zo ba da dama duk wanda ya hadu da Ka'ab ya kashe shi a cikin sahabbai
Ka'ab da ya samu wannan zance shi zo baya da aminci don a cikin Makka ma da suke nan akwai mutane da ke kaunar Annabi suke so Annabi da suka boye musuluncin su yana ganin cewa kowane lokaci zai iya rasa ransa Ka'ab shi so mai yana sha'awar musulunci amma ya zai yi shi hau habi hawansa ya dora huskan sai rufe huskan ya kai har kasar Madina lokacin zuwa kasar Madina tsakanin makonni biyu ke kai mutum a kasar Madina bayan ya kai ya tambaya na annabi Muhammad aka nuna masa inda yake ya je masallaci ga annabi zaune shi zauna gaba annabi ya kunkumi huskansa ba wanda ya san wake zaune shi sallama shi annabi ce da shi ya Ka'ab shi sahabbai suka yi mamaki ya annabi gane wanda ke zaunin sannan ya bude fuskansa ya fuskanci wa lallai Ka'ab ne wannan yana cikin mujizozi da annabi ya kasance yana tare da su sai ya ba da wakan shi da ya shahara da duniya lokacin yau ake amfani da shi nubbitu anna rasula wa'adani wal afu inda rasulillahi ma'mulun mahdan hadaka alladhi a'taka nafilatul qur'an fiha mawa'idun tafsil hayya zuwa karshen wannan wake da Ka'ab ya aikata yace wai labari ya kai garin cewa annabi ya dauki yayya da ni kuma na san cewa afuwa da yafiya a gun wannan ba annabi ne abu ne za a iya samu yace marhaba da kai ya kai annabi marhaba da kai da wanda ya baka wannan alqur'ani kuma a cikin wannan alqur'ani wazuzzuka ababa na izna kuma mabayyana da mutane ke amfani har zuwa ga inda sai da zance bayan ya gama wannan zance ya sumbaci annabi shirar da aminci Allah ya tabbata gare shi yana kuka yana neman gafara ga irin cin mutunci da ya yi ma annabi shirar da aminci Allah ya tabbata gare shi sa'annan bawan Allah duk lokacin da mutum ya musguna ma annabi ko ya ci mutuncin annabi akwai hukuncin da ake yi ma wannan mutum in musulunci da karfi da sai ma wannan mutum da haddi na kashi shade Allahumma in ya nemi gafara ya tuba Allah ya yafe masa ya gano kuskurensa kenan amma cewa hukuncin wanda ya zagi koko ya ci mutunci annabi hukuncin sa shine a kashe shi koko mutuwa wannan bashi hannunka bashi hannuna muje kai sai muje mu kashe wannan mutum koko muje mu yi wani barnan da bai dace ba yana hukuncin yana hannun shagabanni ne manyan gari manyan maluma su za su zauna su iyakace irin hukunci da sirrin wannan musulunci ba sagaga take lamarin ta ba hukunci ba shi hannunka ba shi hannunki yana hannun manya su zauna a sir da haddi akan wanda ya musguna ma annabi saboda shi duk lokacin da aka musguna ma annabi sahabbai hankalin su na tashi shi an zo da wannan mutum gaba annabi sirra da aminci Allah ya tabbata gare shi saboda haka lamarin ba shi hannu ni ko ko kai shede Allahumma mu kai karan wanda ya musguna ma annabi manya su dau mataki ko ko manya idan an zo da wannan kara ku yi kokari ku dau mataki yanda ya dace sa'annan idan mun dubi a zamanin da muke cikin ga za mu ga cewa bayan an ciru daga barin cin mutunci annabi shirar aminci Allah ya tabbata gare shi sai aka koma akan malumma zamani ga an wayar mutane suna fama suna yawo suna bege neman asirin malumma don a yada a bata malami suna bawan Allah ka bata malami suna kuma kana bata annabi suna ne kuma sannan ka ji ka sani naman malummar kike ganin ga nama ne mai dasa koko mai dasi mai summa koko mai poison a ciki da idan ka ci zai iya bata maka jikinka koko zai maka barna saboda shi bawan Allah in ka saba zagi mutane wallahi ka bari ya da asirin mutane walakanta mutane ka ga musu kariya ka suna sun mutane su gani cewa mutanen banza ne wallahi ba zai amfane ka ba Allah jalla wala yana cikin littafinsa mai girma
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم lokacin da aka baka dama kai fadi wani zance wanda bai dace game da danwanka lokacin da aka zalunce ka kana bada labar irin zaluncin da aka yi maka ba asirin wani da ya aikata yana boyewa kana faman tona mai asiri ba ka zagi mutum dan uwanka ma ya ka kare bulle ka zagi malami wanda ke hanyar annabi Allah jalla wala na cikin littafin sa mai girma al ulama warathatul anbiya wa malum masu ai magadan annabawa tankan duk irin hukunci da sai da ma mutum wanda ya ci mutuncin annabi ko kuma shi zarafin ba annabi za a yi ma mutum irin wannan hukunci idan ya ci zarafin wani malami sa'annan malum ma ko mu da ke fada a ji shi mu sa hankali an waye gare dama a cikin mu bata musulunci da wannan addini suna an waye gare malantakan nan baya da sare ko mutum na sa kanshi a cikin malantakan nan daga masu yi ma addini barna sai masu wofintar da addini sai masu kare ma karye mutane daga barin addini da yin bauta lokaci ya kai malami idan ka san kai malantakan ne kai kokari ka siya daidin malantakan ka siya iyakacin ka kaka kai tare kai ma a wagar ana ganin malum ma cikin aiki alfasha aiki na banza aiki na valinci aiki na daraja aiki da miyagun aiki ma ke da lokacin kai ma ka bude hanya ka ba mutane dama a tuhumanci wannan addini a ci zarafin wannan addini wallahi idan kai haka Allah zai tambaye ka kuma wallahi azaban ka kai wallahi yafi wani jahili dake zaune don ka sani kake sani ka sani kake sani saboda haka ina yi maka yana nasiha ina yi masa wani uwa nasiha yanzu an waye gari kyawawa na duniya mun ka samu gaba mu dukan mu baki da aka manta da addini da ibada da nafilfili da abada aka san maluma da shi saboda haka za ga malami ya waye gari bai da ma amana in ka bashi kudin ka idan ne har ka shiga sanin ku amanan jama'a idan ne masallati nawa aka gina da kudaden al'umma ya an waye gari malumma suna fa mai da shi gadon su makarantan ya nawa al'umma suka kawo gudunmuwa fi sabilillah aka gina malumma na fa mai da shi a gadon su har da fama rubuta wasiya akai dana kana su mutane a mutunta ka la ka ci amana mutane jama'a ina ji lokaci ya kai mun sai da karatu anan za mu saki haduwa shiri na gaba insha Allah Allah ka sa karatu da muka bada ya amfana kuma Allah ka ba mu ladan abin da muke fada sannan Allah ka kiyaye mu baki da mu ka samu albarka a cikin rayuwar mu da ayyukan mu da alayen baki da sannan magabatan mu kuma Allah ka ji kansu baki da su hadda wa billahi ta'ala at-tawfiq wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Force se anansi wofia yembusa de onyene intentan Alcosim Company Limited open desktop computers laptops printers copier machines air conditioners TV UPS inverters CCTV cameras USB HD cameras network cables and switches RJ45 RJ11 hard drives pen drives any computer accessories PR bra Alcosim Company Limited your first floor opposite Miracle Films your by top man Adum Kumasi Upe Bia Twa Na Upe Bia Twa Freyen 0243-985-185 Alcosim Company Limited Abe Fum Fidi Papa Pavi Ilahi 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 Mola